ku kalli yadda ake asirin maganin miyagun bayi. Idan ya zamana cewar kai ɗan kasuwa ne amma miyagun bayi ko in ce mushrikan mutane sun sawo ka gaba suna neman ganin bayanka, kana harkoki amma kana ganin harkokinka sun yi tsaye kamar a ce da jifa da sammu maka da kambun baka tsallaka ƙetara da baki da duk wani abubuwa da za a yi maka domin a ga an durƙusar da kai. Yau muna ɗauke da asirin rugurguza wannan asiri ne mai fatattaka miyagun bayi. Wannan asiri ne yana fatattaka duk wani mugun bawa da yake tare da kai, duk wani mai son ganin bayanka. To wannan asiri ne wanda za ka fatattaka shi, ka kore shi daga inda kake amma daina maganinka har abada. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba ƙarshen nan ba, muna fata alkhairi game da ake mana fata alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban masu kiran mu suna tura mana saƙon taya masu biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan shafi na mai albarka to ɗan Malam TV. Muna ɗauke da asirin fatattaka miyagun bayi, mugun bawa kenan. To insha Allah masu bibiyan mu za ku idan na subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka to ɗan Malam TV. To kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran asirai, yau muna ɗauke da asirin fatattaka mugun bawa, miyagun bayi. Kowa ya san me ake nufi da miyagun bayi nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. Masha Allah, alhamdulillah.